nan da 20 ga wannan wata ko kuma kafin ƙarshen wannan shekara ake sa ran cewa application din ko mining ka iya komawa ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonuwa ko kuma platforms da ake amfani da su wajen binciko ko kuma samo airdrops. Wasu dai na kallon hakan a matsayin wani babban abun alfahari da kuma ci gaba ga ko community, kasancewar platform din za ta zama tamkar wani use case na ko wanda zai rika bashi value yau da kullun, abinda ake sa ran ka iya kai shi zuwa matakin farashin da masu mining din ko din suke tsammani koda ba a nan kurkusa ba. Me hakan yake nufi ga ko din da kuma a platform din ko din gabaki dayanta? Idan ta koma platform ta airdrop, yaya hakan zai kasance? Abinda zai kasance shine masu amfani da ko za su ringa samun damar bibiyar crypto project da kuma waɗansu muhimman kamfanonuwa da suke neman jama'a, suke kuma da niyyar bayar da airdrop na coin ɗin kamfanin su ko kuma wani coin domin biyan wata buƙata tasu. Waɗanda suke amfani da ko app za su ringa samun irin waɗannan airdrops ɗin a kyauta, yayin da su kuma kamfanonuwa ko kuma crypto project ɗin da suke son su bayar da airdrop ta cikin wannan application na ko domin samun jama'a za su ringa bayar da maƙudan kuɗaɗe ga kamfanin na ko domin a sanya musu talla ko kuma a yi posting ɗin airdrop nasu. Menene airdrop shi kansa, kuma menene yasa team na ko suka zaɓi tsarin platform na airdrop ya zama ɗaya daga cikin use cases nasu? Airdrop wani tsari ne da crypto project suke amfani da shi domin yaɗa abinda ake cewa awareness, wato wayar da kan mutane da kuma neman mutane ko kuma jawo mutane zuwa ga project ɗin nasu domin su san shi, su fahimce shi da tsarikan da ke tattare da shi da kuma jan ra'ayinsu domin su yi investing a kai. Tsawon lokaci kamfanonuwan crypto suna amfani da wannan tsari domin tara ɗimbin jama'a da kuma gina community ɗinsu, musamman social media community da kuma shi kankin kansa project ɗin. Airdrop mafi girma a tarihin crypto shine wanda aka yi shi a shekarar 2020, wato wanda kamfanin decentralized exchange na Uniswap ya gudanar, wanda a wannan lokaci ya bayar da airdrop na uni guda 400 ga dukkanin waɗanda suka yi participating. Uni ya zo ya kai $3 a cikin wannan satin da aka yi launching ɗinsa. Haka zalika all time high ɗinsa sai da ya taɓa kaiwa $45. Akwai kamfanonuwa ko kuma platforms da dama waɗanda suke mai da hankali wajen samar da hanya da crypto project za su ke posting ɗin airdrop ɗinsu domin neman jama'a. Ko yana son shiga cikin jerin waɗannan kamfanonuwa domin yin competition da su. Yawa, wannan shine ainihin yadda ake sa ran cewar wato sabuwar fuskar application ɗin ko mining za ta koma, yayin da aka gama updating ɗin da ake yi, abinda zai sa ya juye ya rikide ya zama wato ɗaya daga cikin manyan platforms da ake amfani da su wajen bibiyar airdrop tokens da waɗansu kamfanonuwa suke samarwa. Ina fata an gane. Misali yanzu a ce mu a nan gonar Bitcoin mun yi coin namu, misali muna son duniya ta san shi a cikin ƙanƙanin lokaci, mu samu users waɗanda za su zo su samu su bi social media handle ɗinmu, su kuma karanta white paper namu, to za mu iya zuwa sai mu biya kamfanin ko mu ba su kuɗi, misali mu ba su $3,000, sai mu ce muna so
a yi mana posting na na airdrop na na wannan project din namu akan cewar zamu bayar da airdrop ga waɗanda za su bibiye mu ta hanyar cika waɗansu ka'idoji duk mun sani cewar tsarin yadda airdrop yake dole za a buƙaci ka yi wasu task haka kamar kai liking din social media handle kai following din Twitter handle Telegram da sauran dai task wanda a ƙarshe sai a baka wannan airdrop din to su team na ko suna ganin cewar hakan zai taimaka sosai a gare su da kuma wajen samun kudaden shiga da za su iya amfani da shi wajen sakawa ko liquidity yawa sannan kuma suna ganin kamar nan zai zama wani tsaftataccen waje me wanda zai bayar da nutsuwa ga mutane su iya zuwa su bibi airdrop da new crypto project suke kawowa sannan kuma ko ba ma crypto project ba ko da a ce ba coin wani company yake so ya bada airdrop na wannan coin din domin ya jawo jama'a ba kamar ni misali yanzu ko kai in kana so mutane su follow din social media handle ɗinka kamar TikTok account ko kuma Facebook account naka ko Instagram page ko Facebook page ko YouTube channel ɗinka zaka iya tuntubar kamfanin ko ka gaya musu cewar zaka bada airdrop na in ka gana ma mai BTC in ka gana ma shi kan shi ko din in ka gana ma shi ba inu ba lalle sai coin din project ɗinka ba airdrop kawai ake bukata airdrop kawai ake bukata ko ma na wani coin ne in dai zaka bawa jama'ar da take cikin community na ko su bibiye ka to zaka iya ka biya ko team kudi su maka posting na wannan airdrop da kace zaka bayar mutane su bibiye ka su cika ka'idojin task din da kake so su cika domin me domin ka ba su wannan airdrop din misali yanzu ni ina so channel dina ta samu followers 10,000 misali zan iya yin budget na ce zan ba da airdrop na Shiba Inu na miliyan 1 sannan su kuma team na ko zan biya su 500,000 domin su jawo mun mutanen da zan ba su wannan airdrop din su kuma su liking din channel dita ina fata an gane so wannan shine a takaice abinda zai kasance idan app din ya fito zamu in aka gama updating din ya zama na available ga kowa da kowa insha Allah zamu yi cikakken bayani akai za kuma mu kawo muku yadda abubuwan za su kasance gashi nan dai kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuskar yadda Satoshi din zai kasance wato Satoshi Plus zai kasance mun gode so ga yadda zai kasance yayin da kuma aka fara wato samun ainihin gudanar da airdrop din yayin da kamfanonuwa suka fara bayar da tallan airdrops din su aka fara saka musu kuma mutane suka fara claiming kun gani gashi nan misali ne wannan ga wani TCA coin ga wani TCB ga wani YY da dai sauransu dai haka so insha Allah ku ci gaba da kasancewa tare da mu duk wani update a game da wannan za ku gani kuma insha Allah za ku fahimci yadda abubuwan suke da kuma sauran hanyoyin da za a ci gaba da bibiyar muhimman abubuwa a cikin platform ɗin tasu mun gode.